Sadiya Haruna ita ce. Sauran bayani, ƙarin bayani mai faru. Asalin sunana shine Abubakar Ibrahim, aka G-Fresh Alamin, Kano State Material, Angon Sayyada Sadiya Haruna, ba da kanku Amaki. So that's my name, man. Me faru. G-Fresh Alamin is a stage name, and at the same time is sunan kakanmu ne, Alamin. So it's just like a family name don saka shi kenan. So shine nan G-Fresh Alamin ta wannan. Sannan shi G-Fresh stands for like G, every G, you know. Kowa ya ji an ce G yana da alaka da hip hop. Duk wanda ya san me culture na hip hop. In aka ce G wani, yauwa to shine. An haife ni a garin Kano State a Brigades. Matakin karatuna shine Professional Diploma in Mass Communication Department. Kai fara waka daban, yaushe na fara waka daban da shiga business din waka daban. Na fara business din waka duka yanzu shekara 7 zuwa 8. Amma kuma an yaushe na fara waka ne ai tun a like irin dan karami irin ina ban fi shekara 6 7 10 ba lokacin na fara pursuing career din waka. Okay, na karanta waka ne kafin in fara waka. Gaskiya ne ni na karanta waka kafin in fara waka. Deep down kusan in ce maka waɗanda suka yi encouraging dina ma da in yi waka Amerikawa ne, which is duk wani wanda yake masani ya san menene, ya san wannan organization ne Artist Repertoire. Artist Repertoire stands for A&R. Yawwa, A&R shine Artist Repertoire. Yawwa. So I was one of their students. Mommy, Daddy, Mommy, Daddy, Mommy, Daddy. When I feel some matter, when I feel some matter, G-Fresh Alamin my matter. Kai, waƙoƙi na yi collabos da yawa, na yi waƙoƙi da yawa, na yi waƙoƙi da foreign artists, na yi waƙoƙi da Lagosians. Gaskiya ba zan iya cewa ta kamar mega yawan waƙoƙi na ba. Waƙar da na fi so a cikin waƙoƙi na ita ce Kano to California. Yawa, Kano to California. Kano to California, wannan zo mai jama'ar Najeriya ku bude kunnuwa. Masha Allah sarki mun yi godiya. Komai lokaci ne to yau na. What's up? America, Yes, come to California. Can you feel me? Lagos to Australia. Did you hear me? It's a true life story. Listen clearly. So painful, so bad, fans learn about it. At the same time, people hear me talk about it. Let's try to love one another. I've been around the world seeing different faces, different people, a lot of talent has been wasted. Me ya faru ta samu asali daga bad comments. Bad comments na mutane da suke mana akan TikTok ko akan every social media. In mutum ya yi bad comments sai in ce masa me faru? Me faru za ka zo kana bad comment? Me faru? Sadiya Haruna ita ce wacce tamu ta zo ɗaya da ita ce matata wacce nake sa ran in tsufa da ita ce sauran bayani, ƙarin bayani mai faru. Zan shiga daga ciki saboda gaskiya za mu shiga daga ciki saboda akwai abubuwa na 'ya'yan na'u mai faru da ake irin mana cece kuce da yawa, shi yasa ba za mu tabbatar wa da duniya cewar ga su takamaimai sanda za mu shiga daga ciki ba, amma muna fatan da Allah duk masoya su mana fatan alkhairi da addu'a. Yawwa, to shine magana mai faru. Mahimmancin manhajar TikTok a waje na TikTok ya mun komai
TikTok ya mun riga, ya mun wando, TikTok ya mun komai da rayuwa. TikTok ya bani ɗaukaka, TikTok ya haɗa ni da kowa a duniya. Ina zaman lafiya da kowa, muna business da kowa. Duk duniya, ba zan iya ce maka dan ƙasashen da nake ganin ba ni da mabiya daga TikTok ba su da yawa a duniya, gaskiya. Gaskiya ni ina da wani irin tunani, ni ina ganin duk wani abu da mutum zai zo kan social media yana kokarin attacking dina da shi, to ni ina ganin ba ma wani serious abu bane ba da zai dada ni da kasa ko ya dame ni kawai shi sa na samo kalma ta me faru, kawai in ce maka me faru, in sha ruwan tsamiya ta me faru, kawai in ci gaba da tafiya me faru, kada ran kada ha.